To president yau da ga kudin Nijar saman wannan wasannin kwallo ko kuma iya tsoron bayani ya kunka da makwabta na gaskiya mun ji daɗi kuma farin ciki da wannan ziyarar da muka yi na shi friend kuma ci da kasan tun namu ne yana da ƙarfi sosai domin yi mamaki ma da ya zo samun sha su masu da ke sosai kasan dama in ƙarfi biyu ya haɗu daidai su dole dama za a tashi 0-0 ko 1-1 kuna ɗaya muna bayanin ya kuka da wasa ya yi kyau sosai sai dai dan matsala da muka samu kudin ya yi dan karami mutane ba sa samu su sake amma dai komai ya yi daidai da kuka yi wannan eke mene ne burin ku? Burin mu na kafa wannan Tiwa Buratai Academy ba koyi bane muna so mu haɗa kan matasa Najeriya da Nijar da Afirka ma gabaki daya so ba abin da ke haɗa kan mutane kuma yanzu kamar shi ƙwallon kafa su kana yin yanzu kaga a ɗan zuwa mu nan kaga yadda suka saba kamar ma dama su daga sana tare so abin farin ciki ne dama kuma shi ne su da yin wannan tattaki da muka yi daga Nijar muka zo na Nijar daga Najeriya don wannan sada zumunci ne mu haɗa kan matasa kuma mu rika cuɗanya da juna mu fahimci juna mun ga ɗan wasan da ya mana a wuri ma muna so za mu iya ɗauka mu ce muna son shi kuma wani ya gani a wurin mu ya ce yana son mu kamar cikin juwar in sun girma ba ku kai su kamar turai ko ekim national na ana kai su sosai ma ana kai su turai kuma yanzu haka ma muna shirin zamu fara league next week zamu fara league na league 1 a Nigeria. Kuna da partner? Muna da partners da yawa wanda suke harkar da su kuma kun san partners namu a nan da Nigeria. To Allah ya bada sa'a.